da hannuna. Ina tabbatar ba tantama ka cancanta ka zama muradina. Da shi na so ya yi tsiro a zuciya ka samu gurin kwana. Zan so a ce da ni da kai a gane mun zama aminan juna. Zane samu Laila, kin ga so nake haɗa ki aure da Mahmud. Ki gaya min gaskiya, kina son shi? Kuma dama tuntuni ina son shi. Alhamdulillah. Haba Laila. Haba Laila, me zaki da ni? Yanzu duk wanda suke son ki kina da farin jini fa Laila. Yanzu me zaki da ni? Ki kalle ni fa Laila sama da ƙasa, me zaki da ni? Kai mun baki. Na ji haka nake son. Ki gaya min gaskiya, kina son shi? Alhamdulillah. Mama, ina son ka. Mama. Na'am Zara, a duk inda nake in kika kira ni dole na zo. Kuma ko na san haka, hobbina. Na san a duk inda kake kana tare da ni. Da ke nake kwana, da ke nake tashi a cikin zuciyata. Dare da rana. Bani da wani tunani sai naka. Kina raina reality. Kana raina, hobbina. Mahmud. Mama. Mahmud, ba sai ka gaya min halin da kake ciki kai da mama ba. Fuskanka kawai ta nuna min akwai damuwa. Zara, ke kaɗai za ki cire mu daga wannan halin da muke ciki. Ta yaya kenan? Ki bayyana min wace ce ki. Duk yadda labarin ke kai da mu ba zan guje ki ba. Mahmud, ni mace ce kamar kowa. Ni mai rufa miki asiri ne. Ba wani abu da zai same ki na guje ki. Mahmud, ko an gaya maka wani mummunan labari ne a kaina? A'a, kawai dai ina son sanin gaskiyar tarihin rayuwarki. Wallahi tallahi Mahmud ne yar halak ce. Wannan shine cikakken labarin da na sani a kaina. In dai wannan ne labarinki, ba wanda zai miki kallon mai yankakken baya. Ko dai an gaya maka wani mummunan labari ne a kaina? A'a, ba a gaya min ba. Amma haka labarinki yake shirin nunawa. Ko dai ana ƙoƙarin raba mu ne saboda kar ka aure ni? A'a. Amma Mahmud, ya za ka yi idan ka ci karo da labarin da ke nuni da cewar ni ba 'yar halak ba ce? Zan aure ki a haka Zara, ko dai ba da aure aka haife ki ba. Wallahi tallahi Mahmud ne 'yar halak ce, da aure aka haife ni, kuma ka je ka yi tambaya. Kin san mama ne? Ban san ta ba, hasali ma wannan shine karo na farko da na taɓa ganin ta. Duk yanda aka ita ta san ki. Amma zan je in same ta, ta gaya min gaskiyar labari me ta sani game da ki. Hasina, rayuwata tana cikin garari. Me ya faru? Mahaifiyar Mahmud ta ki amincewa da aurenmu. Ko saboda me? Ni kaina ban san dalili ba, Hasina. Ba zai zama haka ba Zara, dole akwai wani dalili. Idan ma da dalili, ban san da shi ba. Wani kalamai ta yi amfani da su wajen daƙile soyayyarku da Mahmud? Ta yi amfani da kalamai munana da suka munana labarina, suka kuma ɓata min rayuwata. Akwai wani mummunan labari da ya taɓa faruwa da ke? Ko kin taɓa yin wani abin kunya? Ko ɗaya, Hasina.
ban taɓa aikata wani abu da zai sa a yi min irin wannan ba. Duk duniya baki da aminiyar da ta wuce ni mai iya rufa miki asiri ce. Me kike tunawa da yake tayar miki da hankali har yake sa ki hawaye? Hasina, da aure aka haife ni. Ba na sata, ba na zina, ba na shaye-shaye. A duk lokacin da aka tambaye ni wannan abubuwan, nakan yi hawaye amma na farin ciki. Saboda duk waɗannan halayen ba na da su. Sai gashi yanzu na bakin ciki nake yi. Ke Zahara? Kamar ya Hasina? Duk macen da ta tattara irin waɗannan kyawawan halayen ba za a kyamaci aurenta ba. Kina nufin ke ma biki yadda ba Hasina? Duk mai hankali idan kika faɗa mishi waɗannan maganganun dole sai ya tuhume ki. Yanzu dole sai na faɗi mummunan labari a kaina sannan za a yarda da ni? Ko ke da kike ƙawata? Babba daga cikin ƙawayena biki yarda da gaskiyar da na faɗa miki ba. Shi kansa Mahmud lokacin da nake faɗa masa bai yarda ba. Me yasa zan faɗi gaskiya ake yarda da ni? Why? A zaton ka zama baka da Zara don son raina ko? Shi yasa ka tambaye ni? A'a mama, bana tunanin haka. Idan ka yarda ni na haife ka, kuma na fi kowa son ka Mahmud. Ka yarda da abin da zan gaya maka. Mama bana kokonton soyayyar da kike min. Amma zama na haka zan kasance cikin damuwa mama. Kana wahal da kanka, kuma kana ɓata ma kanka lokaci. Ko ba ta hanyar aure aka samu Zara ba, wannan matsalar ba zai hana ni aure ta ba. Baka san komai bane, shi yasa. Mama, duk yanda labarin Zara ya kai ga mu zan aure ta haka. Na gaya ma idan ka ji labarin Zara, sai ka la'ance ta, sai ka tsine mata, sai ka fi kowa son ka kashe ta ma. Anya akwai wannan rana? Wani irin labari ne wannan? Me Zara ta aikata haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasina, tabbas ina cikin matsala. Ke kika jefa kanki? Kamar ya? Ta hanyar ɓoye gaskiyar labarinki. A gaskiya Hasina kina bani mamaki da kika kasa yarda da gaskiya ta da na gaya miki. Ai ba ni kaɗai na ƙi yarda da ke ba. Dole duk wanda ya ji abin da yake faruwa ba zai yarda da ke ba. Yanzu ya kike so ne kenan? Ki gaya wa Mahmud gaskiyar labarinki. Shi zai san yadda zai shawo kan mahaifiyarsa ta yadda ya aure ki, amma fa in kin yarda. Hasina, ina jin ki. Bari dai na goge miki abin da kike zargi a kaina. Na kuma ƙaryata abin da mahaifiyar Mahmud take faɗa a kaina har kuke kin yarda da halacci na. Ta yaya? Ba na jin za ki iya haka. Ke da Mahmud, kuna kallo na ba mai sarki ba. Kuna kallo na a matsayin wacce take da wani mummunan labari. Shakka babu. Hasina, tunda muke da ke, kin taɓa jin makamanciyar maganar da maman Mahmud ta faɗa a kaina? Ban taɓa ji ba. Kin taɓa gani wani yayi magana a kaina ko wata? Ban taɓa gani ba. Hasina, me yasa tun matan da suke anguwan nan, tsofaffin anguwan nan da na san sun riga mahaifiyar Mahmud zuwa duniya, ba su taɓa faɗan wani mugun abu a kaina sai maman Mahmud? Da mamaki kam. Hasina, wannan ina gaya miki shine daga zuciyana. Don Allah ki tunani da hankalinki. Yanda sunan mahaifina ya shahara a anguwan nan, kina tunanin za mu yi abin kunya ko kuma zan yi abin kunya ya buya kuma ba zai fito ba sai a daidai wannan lokacin? Gaskiya da mamaki Zahra, wannan abin dubawa ne. Abin dubawan ɗaya ne, kawai ba ta sona. Akwai dalilin hakan, kaina ya kulle, kin bani hujjojin da dole sai na gamsu da ke. Yanzu wani tudu zan kama? Ba fa wani zancen wani tudu zaki kama, kawai ki yarda ƙawarki mai tsarki ce. Hala? Hello, baby na. Mahmud. Ya aka. Ka shigo. Baby na ya nan zuwa. Sannu da zuwa gagarumi. Barka da huta jaruma. Ni kan Mahmud, har yanzu mama tana nan kan bakanta na cewar sai ka auri Laila? Har yanzu tana nan akan bakata, amma ni bana kan haka. Me yasa ba za ka gaya mata cewar kana da wadda kake so ba? Me yasa ba za ka faɗa mata cewar kana da zaɓi ba?
ba zan iya fatali da umarnin mahaifiyata ba. Idan kai ba za ka ɗauki hukunci ba, ni zan ɗau hukunci. Me haka? Ina za ki je Zara? Zan je gidan su Laila na zare mata soyayyarka daga cikin zuciyarta tamkar yadda ake zare beli daga cikin wuyan jariri. Ban amince ba. Ban nemi amincewarka ba. Ba ni wukar. Kar ka yi kokarin hana ni abin da na yi niyya. Ba na so ki aikata mummunan aiki. Mahmud, mutuwar Laila ita kadai ce za ta samar da salama tsakanina da kai. Kinga, ɗauki wannan abun a matsayin kaddaran mu ne da ke. Kowace irin kaddara zan iya rungumanta banda wadda za ta raba ni da kai. Babu rabuwa tsakanina da ke a cikin littafin kaddarar mu. Rabuwa da kai azaba ce a gare ni. Ina so ki karfafa zuciyarki ba ta ƙwarin gwiwa, ba ni wukar. Muhammad, zo ka ji. Mahmud. Na'am mama. Mahmud, gobe idan Allah ya kai mu, da sa ranar aurenka da Laila. Mama dan Allah dan Annabi ina so ki gaya min wace ce Zara, kuma me ta aikata a rayuwarta da ba zan aure ta ba. Idan na gyara ne ta gyara, in kuma na bada hakuri ne ta bayar mama. Ko mutuwa bata isa ta gyara abin da Zara ta bata ba, balle ita ta gyara. Me ta aikata mai muni haka? Kana mamaki? Dan kai kankanta bari ka fahimci rayuwar da kake ciki. Mama anya wannan Zara kike nufi kuwa? Tun kafin ka san Zara na santa. Ka san ƙawata Hasina? Na santa mama. Wannan kadai ya isa ya tabbatar maka da cewa da ita nake nufi. Hasina ita ce aminiyar Zara. Su ne aminan da ake buga kwatance da su gurin ƙawance. Duk abin da ya fara Zara, Hasina ta sani. Haka ma Hasina. Shikenan, tunda Hasina ta san komai, abu ya zo da sauki. Bari in je in sami ta duk ta gaya min abubuwan da yake faruwa. Kaka haɗa kanka da Hasina. Dan yanzu za ka iya zama gawa. Mama kisa take Hasinar? Mahmud, na gaya maka. Duk abin da Zara take, Hasinan tana. Mama Zara tana kisan kai kenan. Mama dan Allah wa ta kashe dan Allah gaya min mama. A lokacin da kai alaka da Hasina, za ka iya zama gawa. Idan kuma ka zama gawa, ka daina burge su. Ko Zara za ta auri gawa ne, kaga idan ka mutu, sun ci bulus. Oh my God. Hasinan mama da nake tunanin zan samu waraka a gare ta kuma ta kasance haka mama. Ai ba wata waraka da za ka samu gurin Hasina, sai hallaka. Mama dan Allah dan Annabi ki kwance min wannan kullum mama. Hasina ko Zahra? Duka bin. Bari ɗauko maka wata shaidan a ɗaki. Mahmud? An mama? Hasina tana da mugun haɗari, kamar guba hannun yaro. Ai ko mutuwa ba za ta kankare. Menene? Mutuwa ba na jin za ta. Action. Ai ko mutuwa ba na tunanin za ta iya kankare son Zara a cikin zuciyata. Ni kuma sai na kankare san da kake ma Zara a cikin zuciya. Ya za a gajeren mace ta kankare? To ya za a gajeren ya za a gajeren mace ta kankare son Zara ma a cikin zuciyata? Katuwar mace yake so duzum. Wallahi in gida. Me ne kace? Me kace? Ni na fi so in ga uwar mata babba a cikin me zan yi? Allah zai baka ka samu damuwa. Me yi wannan? Wani zan yi? Oh, anan? Laila ta fito daga cikin gida da tana magana ba tare da ana jin me take cewa ba. Ina planning din yanda za a kashe. Yana rike da waya a hannunsa. Wannan wannan ce da ji aka faɗi wata wani dalon mai irin a daga ta ba ya wuce oh god. Banan jiya. Wata ka aka ke kambera aka yi. Ni na ga kamar ba ta babban murya sosai. Ba ta fitar tana da muryanta a hankali. Okay, ya zo yobe. Laila ta ce Mahmud tunda muka yi magana da kai a wani shi Google President. Shugaban kasa na masu aikin da yamma. Google President.